to shi kuma a ka'ida ta addinin musulunci dan adam a matsayinsa na mutum musulunci bai yadda kare na shi ba, domin yana da bai wanda watakila kai baka sani ba. inna akramakum indallahi tuqakum. Launin fata ko kirar halitta ko dadewa a duniya ba shine Allah ke kallo ba. inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Zukatan ku kadai Allah ke kallo, wani irin zuciya kake da shi. Da haka wannan da kake rainawa Allah ma ya fi ka gurin Allah, wanda kake kaddara bai kai ba watakila ya fi ka ma a gurin Allah. So ana bukatar lallai ka mutunta dan adam a lokacin da zaka yi rayuwa da shi. La tusa'ir khaddaka linnas, kar ka rika kauda kanka ga mutane saboda renuwa. Wala tamshi fil ardi marahan, sannan kar ka rika tafiya a ban kasa marahan bi ma'ana mutabakhiran mutakabbiran, kana mai jiji da kai da kafafa kana takama. Tafiyar ka ya nuna takama a cikinsa. Kasa akwai tafiyar da take da takama na musamman, kaga mutum na tafiya kamar ba zai daga kafar ba, yana yi yana ja ya ja can ya ja can ya ja can ya ja can, wai shi wane ne nan, wanda wannan lokaci da Allah kuma zai jarabce shi da gudawa a guje zai tafi bai. Ko ba haka bane? Ko ba haka bane? Shi yasa wata rana wani basarake ya fito kofar gida ya zauna a irin al'adar da, wadda tsakaninka da inda sarki yake sai ka dauki rabin kilomita ka ciro takalminka daga can ka riko su a hannu, sannan ka taka ka zagaya ka zo ka wuce ka ci wani rabin kilomita, sannan ka yi takalmin ka sa ka wuce. Saboda tsabar isa da jiji da kai da nuna sun kai. Wani ɗalibin ilimi ya zo wucewa da takalminsa, sai hankalin sarki ya tashi. Yanzu a garin na ashe akwai wanda zai rena shi? Ya sa aka kira shi, ya ce kai ɗan garin nan ne? Ya ce ka san ni? Ya ce na san ka. Ka san ko ni waye? Ya ce na san ko kai waye. Ya ce to faɗi suna na, faɗi waye ne. Ya ce awwaluka nutfatun qadar wa akhiruka jifatun mazira wa fima bayna zalika tahtamilu al-qazar. Ya ce a masani yadda na san ka da shi shine farkonka mani ne abin kazanta, sannan a ƙarshen ka mushe ne rubabbe, kuma a tsakanin farkonka da ƙarshenka dakon kashi kake a cikinka. Abin da ya faɗa menene ƙarya a cikinsa? Akwai abin da ba haka yake ba? To ya za ka zo da kashi a cikin kafi sabilillah kuma kana mutane ta gaba? Idan dan adam ya san kansa wallahi ba zai yi mutane ta gaba ba. La tamshi fil ardi bara. Mu'minai na gari suna tafiya ne da natsuwa, suna tafiya ne da girmamawa da tawadu. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawlan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wannan shine siffa na mutanen gari. Wa idha sami'u al-lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtagil jahilin. Wannan shine siffa na mutanen kirki, amma ba takama ba saboda wani mukami ko saboda wani abu. Wani lokaci ma tabaka lashe ne ma mukami, to mukami mai tenuwa wanda da ka hau za a ce maka shekara kaza za ka sauka, tabaka lashe. To na menene za ka yi jiji da kai? La tamshi fil ardi marha, inna allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle ubangiji ta'ala baya son dukkanin mutumin da yake mukhtal, wato mutumin da yake mai yawan takama, fakhurun mai yawan alfahari, ni ne wani ni ne dan wani.